barka da zuwa Alhikma Online Tech. Kamar dai yadda kuka sani, ana ci gaba da updating da kuma test na mPower wanda aka cika a shekarar 2020. So idan baka yi ba, ka yi sauri ka garzaya ka je ka yi, saboda lokaci yana ƙuya kuma ba a san time ɗin da za su kullewa ba. Abu na farko wanda za ka fara yi shine za ka buɗe Chrome ɗinka. Idan ka buɗe Chrome ɗinka, za ka je ka rubuta naseams.gov.ng. so idan ka sa wannan application ɗin zai buɗe, za ka ga wani waje inda za a ce ka yi reset password. So a wannan wajen idan ka danna, zai nuna ma ka sa email ɗinka wanda ka yi registration da shi na mPower. So idan ka sa email ɗin, so bayan wasu 'yan awoyi za su tura maka link ta email ɗin. So da wannan email ne za ka je ka yi reset password. Bancin ka yi reset password, za ka je ka yi login na wannan account ɗin. So bayan ka yi login, zai nuna maka yi updating na profile ɗinka, zai kamar irin su BVN number, address ɗinka, state ɗin da kake, phone number ɗinka da sauransu. To bayan duk ka sa waɗannan, ka yi updating successfully, zai ce ma ka je ka yi test. To ita wannan test ɗin online ake yin ta, kuma 20 minutes ne kawai, kuma question 20. So za su baka attempt guda 3. idan ka yi, maybe ka yi na farko ka ga test ɗin kamar ba ta yi ma ba, so ka koma yi, za ka iya koma yi na 3. so bayan ka yi na 3, idan baka yi submitting ba, so za su yi blocking ɗin account ɗin. So bayan su yi blocking ɗin account ɗin, ba za su sake buɗe shi ba sai bayan awa 6. kuma bayan sun buɗe bayan awa 6, kawai za su baka dama guda ne. Idan ka yi submitting, idan kuma baka yi ba, so kuma wannan shi kenan. So yan uwa, sai mu dage da addu'a, saboda kun ga wannan application ɗin ana buƙatar mutum miliyan guda, almost kuma mutum miliyan 5 sun cika. So kun ga abu ne wanda mutum zai je kawai ya yi ta addu'a da sauransu. So kuma bayan mun dage da addu'a kuma, so ɗan uwa, idan ka ji daɗin wannan bidiyon, so ka taimaka ka daure, ka cije, ka mace, ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna alamar ta yadda za ka dinga samun duk sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Idan kuma da tambayoyi, za ku iya yi a comment section, sannan kuma ku rinka rubuta mana irin abubuwan da kuka so ana yi.